Ke? To, masoyiya ta wai me yake faruwa ne kana ji gaba ɗaya kin canza. Kamar ya? Eh mana, kin canza gaba ɗaya. A da ba haka kike ba. Allah ki gaya min me yake faruwa. Kai, bari ka ji. Yanzu mutunci in na ka ci ta ƙofar gidan nan. Da ba don ita ba, wallahi ka fito a ƙofar gidan nan. Da Allah ya nuna ni. Ya kamata na san dalilin da yasa kika canza mu. Kai, dakata ka ji. Soyayya na idan za ka iya yin ta haka, mu yi ta haka. In ba ka iyawa kuwa, dama ban kira ka ba ka turo ƙafafunka ka zo ƙofar gidan za ka iya tattara ƙafafunka ka koma inda ka fito. To amma Talatu me yasa zaki ne? Yanzu kin manta da irin alƙawarin da kika ɗaukar min na cewa duk iya duk rintsi kina tare da ni. Ba za ki rabu da ni ba. Wannan shine sakamakon alƙawarin da kika yi. Lallai ka. Ka ga, da Allah malam sai an jima.